sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da kai a ci gaba da kawo muku fafa ta gasar cin kofin nahiyar Afrika karo na 33 a yau. In Allah ya yarda zamu kawo muku fafatawa ne tsakanin Super Eagles a Nigeria da fir'aunonin kasar Masar da za a yi a filin wasa na wato Rumdi a jiya dake birnin garuwan kasar Kamaru, a jifa mai hadari idan kasar Masar tana da waɗanda za su iya mata. Kuma ga Zaidu Sunusu nan yayi ram da Muhammad Salah duk inda ya bi yana bin shi, duk inda ya bi yana bin shi, kuma sun kara a gasar zakarin nahiyar Turai wasan da aka yi tsakanin Liverpool da FC Porto. Amma kuma gashi an yi jifan kwallon ta zama ta banza da dawo ga Kea Ndidi, kun rage shiru da shi da ɗan wasa Kenneth Omeru. Ga Kenneth Omeru wannan ya dangana da layin tsakiya kuma ya haura bangaren yadin gidan kasar Masar, ya nemi Moses Simon, ya ɗibi tawaga ya ja ta rago. Moses Simon wallah da ira ta 18 amma Hegazi ya saka baga ta gaba a cikin lokacin da ake wato mintuna ba minti 29 da fafata, wato shi wannan wasa da ake yi cewa Kelechi Iheanacho baya kokari sai gashi ya ansa kiran ka. Amma magana nan da muke yi na cewar kaga irin disasters din nan na gaban raga, gashi kuma dan wasa Kelechi Iheanacho bai yi wato ta bojan wato jijjiga gidan kifin kasar wato ta Masar. Ta wato Moses Simon ya fishi motsi, inda zai motsa to za a kara wato rikita tawagar ta kasar Masar. To gashi nan mai horar da mai tsaron ragar kasar Masar din El Shenawi ya tsaya yana ta duba kuma za a yi bugun kusurwa. Wane ne gashi nan Samuel Chukwueze ya yi wannan bugun kusurwa wannan ina Wilfred Ndidi ya sa kai, amma kuma kwallon ta fita babu muskila. Bugun falat daya zuwa ga kasar Masar. Wasan ya sake dawowa da zafi, ban ga kasar Masar din daga tana kazar-kazar na kokarin dawowa daga cikin wannan wasa. Ai bata wato fara shirin dawowa cikin wannan wasa ba, tunda gaba ɗaya ta riga ta tsorata da tawagar ta Super Eagles, inda za ta yi amfani da ɗan wasa Muhammad Salah. To ina gani wasan nan sai dai ma a ƙara mata, ba ma za ta dawo cikin wasan ba. To yanzu dai ga kasar Masar rike da kwallon ɗan wasan ta a can, mai Asraf mai saye da riga lamba 12, amma kwallon ta dawo ga Kelechi Iheanacho. Ga ta nan ga Taiwo Awoni, da Awoni ya bada ita a baya ga dan wasa wane ne Zaidu. Zaidu ya nemi Aribo, Joe Aribo ya bada kwallon ga Moses Simon. Simon ya yi taga-taga ya yanka shi, amma sake dawo ga kwallon ga Zaidu Sunusi. Zaidu ya shiga da kanshi, ya yi zuwa da kai ya buza go. Zaidu a da'ira ta 18 ina ta ga Zaidu yadda ya tallo wannan kwallo babu alƙibla. Amma ga ta nan ga Olaola Aina ya ba Samuel Chukwueze yana ƙara da naya ba Aina ma a da'ira ta 18. Amma a jiya alƙalin wasa bata mace alƙalin wasa bai ba da wannan kwallo ba, ya kamata a je a duba na'urar VAR. A duba na'urar VAR saboda kwallo ta Aina ne ya fito da kwallon a cikin matsi, amma kuma ka gani a kwata-kwata ina gaba za a je a duba ba. Ga ta nan ta zo, amma dai ga ta ga Kelechi Iheanacho ya ba kwallon ga Samuel Chukwueze. Iheanacho a da'ira ta 18 Kelechi hanjeli ma arziki tare da dan wasa Iko Eko ga wannan nan har yanzu ga Nigeria ta dawo ga Joe Aribo a da'ira ta 18 Messi Simon gashi nan ya koma da ita ga wane ne. Amma ina kaga kasar Masar cikin firgici, cikin wahala, cikin dimuwa sun fitar da wannan kwallo. Kusan dan wasa wato Joe Aribo da dan wasa wato Wilfred Ndidi ga kwallon nan Taiwo Awoni a da'ira ta 18 Taiwo Awoni ya bada daga Kelechi Iheanacho, amma El Neni ya sakafa da kyar ya fitar da wannan kwallo jifa zuwa ga Nigeria. Kasar Masar, Nigeria ta yi wa Masar yawa, ta yi masa yawa a wasan, ka ga cewa ta yi mata babba. Ga kwallon nan Kelechi Iheanacho a da'ira ta 18 amma kuma a cikin wahala Hegazi ya zo ya yi abin da ya saba, ya lalata kwallon ta zama jifa zuwa ga Nigeria. Amma kwallon kasar Masar Muhammad Salah ba kuma William Tristan ya tsokala kwallo, amma har yanzu kwallon ta dawo da Salah Masar a dai ya kuma ta Alex Robi ya sa kai ya fita kwallo ta zama bugun kusurwa zuwa ga kasar Masar. Saura minti biyu a tashi, saura minti biyu daga karin lokacin da alƙalin wasai Alex Iwobi yana fama shi ma da nauyin kai saboda wannan uban dadan da ya yi a kansa. Gashi nan ai an daure kan. To gashi nan dai za a yi bugun kusurwa, kuma Zizo zai dago wa kasar Masar. Tana kai wannan bugun kusurwa kwallo ga kasar Masar. Amma kuma kankani ya gaza, inda kuma Najeriya gashi nan ta dauke kwallon cidera a jike, ya nemi wane ne Sadiq Umar ya koma da ita ga cidera a jike. Gashi nan an tafi uku da uku a jike gashi nan Hegazi ya biji. Ya yi kokari ya fitar da wannan kwallon, kwallon ta zama bugun kusurwa zuwa ga Najeriya. Wato ga kwallon na Ashraf, kasar Masar din ita ma kaman ba neman nasara take ba. Ashraf ya ba da ita ga Said saura da dakika 12 kai
Nigeria Zaidu Sunusi saura da kiku hudu saura da kiku shida ayya saura da kiku uku a Tottenham kalin wasa a fafa ga sama ya kawo karshen fafa ta wasa a tsakanin Nigeria da Super Eagles kuma ka gani suna ta sowa suna murna a junan su ana tafi ana sowa ana jin dadin irin wannan nasara da Nigeria ta samu Nigeria wasan farko na rukunin da na gasar cin kofin nahiyar Africa ta doke kasar Masar da ci ɗaya mai ban haushi dan wasa Kelechi Iheanacho a daidai minti na 30 yasa Super Eagles a gaba da ci ɗaya mai ban haushi minti 90 an karkare da ƙarin minti 4 Nigeria 1 kasar Masar tana nema